amma ya kamata fa mu taro match fa. Gaskiya dai ya kamata mu turo saboda kaga wannan ƴar rukar ta ma bata dan sha hukan nan ba, bata dan sha jini ba wallahi ina. Ya kamata mu taro kawai dan babban uban nan. Kai mun ka dan tar mun wannan sigara. Za ka jawo ta ne kai wawa. Ne magana. Tar mun da ita. Ni bugo ma na gaji da ita ba zan dan saka. Ka magana da da gudu ne za mu ne yan kamatin nan kuma kana mana wara tsaya ka ji ganan mana ka tsaya ka ji ganan mana tsaya ka ji ganan mana biya mai gida Allah biya ya ne kaga wancan gaya ne da yan yananka yana ta yaron nan baya jin magana wallahi faɗa ma shi wanda muka ya kamata ka gane na marwonin ka gane mai gida amma yaron nan ya kamata kawai yau wani kunci wallahi Allah ne ya kamata bar ni cire mai kunci gaskiya baby na yi kewar ki kwana biyun nan sosai. Na zo ni unguwar ku wannan dan iskan yayan nakin nan da ya zo shi muka haɗu da shi ko yake mun laso ne akan ki wai haba baby ne kuma gaskiya ina ga duk duniyar nan in ba ke ba zan iya rayuwa kai in fact ma na kayyaje muke in ba ke ma mutuwa ma zan yi gaba ki da shine maganar gaskiya baby kuma wai ya zo shi ya same ni wai yake cewa wai in ban daina kula ki ba wai sai ya kashe ni kuma mu da mu muke da mutane a garin nan ya ce zai kashe ni. Ya Allah ribiya zai yi haka ne. Na gaya maka ka daina zuwa gurin yarinya. Wata kafa. Na gaya maka ka daina zuwa gurin yarinyar nan kai ce Kasa. da. Yau za ka ga wannan makas. Wannan ga mun kai. Wallahi tallahi mun gama da kai. kawai dan buro ba Kai dan kasa. Cire wannan hular banzan ina gaya ma dan baka da kunya Dan kasa. oga agai ka gane ka bada dama yaron nan kawai gurgu sai dole ya sun dole mun sha jini oga ne Dole ne ma. yaron nan ya kamata a masa balli Dan kasa. ya agai Daga mun shi. so nan Dan mama. yaron nan ni da kaina dan mar balli ballin nan